شكر سرمدا حديت إلينا الإيمان منك تفضلا وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره ألا وناديت اللهم يا خير سامئي أئذنا من التسميع قولا ومفعلا. bayan haka ‘yan uwa musulmi masu tarin albarka da muka taru a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da jagoranmu ubanmu yake gabatar da karatu a gurin Sheikh Aliyu shugaban majalisar malamai na jihar Jos North kuma mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara ma babanmu jagora, ya ƙara mai sabati, ya tabbatar da shi a bisa ayyukan alkhairi da yake gabatarwa. Masu wannan gida da ake gabatar da karatu a gurin su ma muna miƙa musu ta'aziyya bisa rasuwa da aka yi. An yi rashe-rashe kusan guda uku a wannan guri, wanda jiya ma an yi rasuwa na wata baiwar Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ranta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, Allah ya kai haske kabarinta, ya sanya aljanna ce makomarta, Allah ya ba ma mijinta haƙurin rashi. Maudu'in da aka yi magana za mu tattauna a kai, maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, wanda saboda muhimmancinsa ne ma ya sa maluma da yawa sun yi rubuce-rubuce akan wannan maudu'i. Akwai littafa da yawa na addini wanda an yi maganganu akan wannan maudu'i kuma an tattauna su a kai, an kawo su a bisa bincike na zamani, an kawo kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda suka yi magana akan wannan abun. Mun sani cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci. Duk wani likita da yake gadarar shi likita ne, to manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana gabansa ne. Sai yasa an yi rubuce-rubuce masu tarin yawa akan abin da ya shafi tibbun nabawi. Sanannen littafi wanda ya shahara a bakin mutane ma shine littafin babban malami ɗalibin Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawzi, littafin sai ya rubuta mai suna Tibbun Nabawi, wanda idan muka dawo nan ƙasar mu Najeriya akwai maluma da yawa su ma wanda suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi Tibbun Nabawi. Misali, idan muka ɗauki ɗan uwan Shehu Usman bin Fodiyo, Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda shi ma yana da rubuce-rubuce wanda ya akan abin da ya shafi harkar lafiya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. Yana da littafi da ya rubuta Masalihul Insan al-Muta'alliqa bil Adiyan wal Abdan. Sannan ɗaga Shehu Usman bin Fodiyo, wato Muhammad Bello, wanda aka fi sani da Sultan Muhammad Bello, shi ma yana da littafi da ya rubuta wanda ya sa suna littafin Tibbun Nabawi. Wayannan littafan da na kawo misalai da su, dukkaninsu sun yi maganganu akan maudu'in da za mu tattauna a kai, wato hijama, wanda Bahaushe yake kira da suna ƙaho. Akwai dalilin da ya sa Bahaushe yake kiran shi da suna ƙaho. Dalili da ya sa Bahaushe yake kira da suna ƙaho, saboda ana amfani ne da ƙaho a sa a jikin mutum wajen zuƙo jini a jikin mutum, zuƙo mataccen jini kenan. Cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a tarihi cewa an samu wani bayahude da ake kira da suna Labid bin al-Asam. Wannan Labid bin al-Asam din ya sa wata mata da take zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
yasa ta je ta ibo gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke jikin kum ɗin manzon Allah ya kawo. Da ta ibo wannan gashi ta kawo ma Labid bin al-Asam. Labid bin al-Asam sai ya je ya kulle da wannan gashin manzon Allah, ya je ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai ga yana ganin kaman ya kusanci iyalansa alhali bai kusance su ba, saboda tasiri na wannan sihiri da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'iku su zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ba shi labarin cewa ai sihiri aka ma ga wanda ya sa aka ma sihirin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya yi tunanin cewa jinin jikinsa ne baya gudana da kyawu, tunda sihirin ta sa mai ciwo har ta sa mai yana samun kasala. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai wannan tunani sai ya zo mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka je aka ɗauko mai ƙaho. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yasa aka kawo wannan a hadisin sai ce ihtajama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala ra'asihi bi qarnin hina tubba. Hadisin yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi ƙaho a kansa, ala ra'asihi a kansa mai albarka, bi qarnin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an zuƙo jini a kansa bi ƙarnin da ƙaho. Shine dama maganar da muke magana akai ko, da wani ƙaho hina tubba. Malamai suka ce abin da ake nufi da hina tubba ai hina suhira, wato lokacin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Wannan shine dalilin da yasa Bahaushe yake kiran wannan abu da suna ƙaho. Da Larabci kuma ana kiran shi da suna alhijama. Zamu ji me ake nufi da hijama. Hijama abu ne wanda ake amfani da shi wajen zuƙo mataccen jini a jikin ɗan adam. Ana zuƙo mene? Mataccen jini a jikin ɗan adam. Ana zuƙo mataccen jini ne da shi a jikin ɗan adam. A jikin fatar mutum jini da yake mara kyau yana zama a sama ne. Lokacin da aka zo aka yi hijama, wato za a zuƙo kenan. Za a yi hijama shine an zuƙo wannan mataccen jini da ke wannan gurin, shine za a zuƙo, sai in aka zuƙo da shi sai a cire wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na faɗa mana a hadisin da na karanto mana, kun ga yayi tunanin cewa jinin jikinsa ne baya gudana da kyawu, sai ya sa aka mai wannan ƙaho a kayansa mai albarka. To wannan shi ake nufi da hijama. Menene tarihi na hijama? Wasu suna ganin cewa farkon wanda ya fara yin hijama a duniya shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Amma wannan da yawan malamai sun tabbatar da rashin ingancin wannan magana. Sai dai a tarihi ya tabbata cewa an fara yin hijama ne tun kafin a turo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shekara 2000. Ana yin wannan abu mai tarin albarka. Bacin wannan kuma mutanen da ake ganin sun fara yin wannan abu su ne mutanen ƙasar China. Mutanen ƙasar China su ne suka fara yin wannan abun, wanda har ya tabbata ma a tarihi cewa akwai a zamanin da mun san ba a rubutu kamar yadda za a zauna a rubuta littafi, ba kamar inda ake rubuta littafi kamar haka ake yi ba. Suna samun ko kyalle ne ko wani abu sai ana rubuta abu. Ya tabbata a tarihi cewa akwai littafi ma da suka rubuta akan wannan hijama din, wanda an rubuta shi ne a yadi na hariri.
an rubuta shi, ana rubutawa da sunayen mutane sarakunansu wanda aka ma wannan abin. Bayan su wa'inda ake ganin kuma suka zo suka ɗauki wannan abin da muhimmanci su ne mutanen ƙasar Misra. Mutanen ƙasar Misra musamman daga su kuma abin ya zo ya ƙara faɗaɗa, an samu mutanen ƙasar Indiya su ma sun ɗauki abin da muhimmanci, su ma ya zamanto sun ɗauke shi suna yi har suna karantar da mutane, ana buɗe cibiyoyi wanda ake karantar da al'umma. Ya zo ya yaɗu ya kai zuwa ƙasan Girka, su ma Girkawa sun zo sun ɗauke shi su ma har tarihi ya tabbata cewa idan ka je ƙasashensu za ka samu a jikin bango ana rubuta irin falalarin hijama da kuma sunayen mutane da aka yi ma wannan. In ka je bangonsu ko gidajen tarihi za ka ga sunayen mutane wa'inda aka yi ma wannan abu. Sabida ba mu da lokaci za mu ɗan tsaya a nan a takaitaccen tarihi kenan na abin da ya shafi wannan abin. Za mu je abu na gaba shine hadisai da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana akan falalar yin wannan hijama. Amma kafin nan su ma larabawa wani zai ce to me yasa aka kakkawo wa'innan abubuwan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi, me yasa ba aka ban faɗa cewa su larabawa ga tarihin yake suka fara ba. Su ma larabawa akwai tarihi da daɗe da yake nuna cewa su ma sun jima suna yin ƙaho, su har sun samu ma wani ci gaba. Ci gaban da suka samu shine ta kai ga ba sa yin amfani da ƙaho wajen zuƙo wannan jinin, suna yin amfani ne da matsattsaku. Matsattsaku dai da aka sani, ana ibo matsattsaku sai a tara su kai kamar kwana 3 ba a ba su abinci ba. Idan mutum ya zo yana da lalura a daidai wannan gurin da za a zo a mai wannan ƙaho ɗin, kun san matsattsaku suna shan jini ko? Sai a zo daidai gurin da ke in aka sa su ajiye su kwana 3 ba su ci abinci ba, sai a zo daidai gurin da lalura take damun mutum sai a zuba su a daidai kan gurin. Idan an zuba su a gurin suna zuƙo wannan mataccen jini da ke wannan gurin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa idan ya zo cikin al'ummarsa duk abin da ya tarar da shi suna yi wanda bai ci karo da addini ba, yana supporting ɗinsu kuma yana goya musu baya suna yin wannan abin. An samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan abu masu mai albarka. A baya na karanta mana a wajen definition da na kawo, mun gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho lokacin da aka yi mai sihiri ko? A da bai san sihiri aka mai ba, sai ya ɗauka jinin jikinsa ne baya gudana da kyawu, ya sa aka zo aka mai ƙaho. Akwai hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sa an kira mai wani mutum da ake ce mai Abu Atiyya. Sunan mutumin Abu Atiyya, shi mutumin aikinsa yana yin hijama ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya sa an kira mai Abu Atiyya, ya sa Abu Atiyyan nan ya zo ya mai hijama. Da ya zo ya mai wannan ƙahon har ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an bashi mudu na abinci, mudu 2 na abinci. Ya zamanto kamar shine ladan abin da shi wannan mutumin ya sa aka, shi wannan Abu Atiyyan ya mai na ƙaho kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka mai. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa ma marartu bi hadisin hatta ista'amaltu bihi. Yace ban taba ganin wani hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba face nayi aiki da shi. Yace har nazo naga wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kira Abu Atiyya
wannan Abu Watiyan ya zo ya mai kaho yace ni ma na sa aka nemo min mai kaho dan ni ma na zo ne amfani da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata a cikin sahihul Bukhari wanda aka samu daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ash-shifa'u fi salasin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace waraka yana cikin abubuwa guda uku. Ash-shifa'u fi salasin, waraka yana cikin abubuwa guda uku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko sai ce sharbatu aslin, shine shan zuma. Mun sani zuma yana da amfani sosai ga jikin ɗan adam. Akwai aya na alkur'ani da ya magana ma akan zuma ko? Akwai kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa da suka yi magana akan muhimmancin shan zuma. Wani sahabi ma ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace cikinsa na ciwo, manzon Allah ya ce alayka bil asl ko, ka je ka sha zuma. Da ya je ya sha zuma ya dawo ya ce ciwon cikin bai tsaya ba. Manzon Allah ya ce koma ka je ka sha, aka yaka so uku. Manzon Allah ya ce da ya dawo ashe shi daɗin zuman yake ji, tun farko ma da ya sha ciwon cikin ya warke. An gane ko? Manzon Allah ya nuna kuma ai abu ganan da ya faɗa gaskiya ne, tunda ya riga ya sha zuman ciwon cikin ya warke. To manzon Allah ya ce sharbatu aslin, akwai shan zuma. Sai na biyu manzon Allah ya ce wa sharqatul mihjam, shine tsagu da ake yi wajen tsagu da ake yayin da za a zuƙo jini a jikin mutum. Me kenan? Shine hijama, kaho da muke magana. Sharqatul mihjam, za a zo tsagun da ake yi idan za a zuƙo jini a jikin mutum. Ana yin hijama ne dama ya kasu kusan kashi uku. Akwai wet coffin, akwai dry coffin, akwai massage coffin. Shi wet coffin shine wannan sharqatul mihjam din nan, wanda ake amfani, wanda in za a ma mutum ana yi sai an tsaga kenan. A jikin ɗan adam da ake yi yanzu, a jikin ɗan adam ana iya yin ƙaho a kusan guri 190 da wani abu. Kowane cuta tana da gurin da ake yi ne, ba haka kurin ake zuwa a kafa a jikin ɗan adam ba. To wannan wet coffin din akwai guraren da ake zuwa a sa a tsatsaga, shine manzon Allah ya ce sharqatul mihjam, inda za a saka tsatsaga a zuƙo wannan jinin. Akwai kuma dry coffin, wanda ana sakawa ne shi kuma a guri ba tare da an tsaga ba, idan ya kai wasu ɗan mintuna sai a cire shi a gurin. Akwai kuma massage, an san massage na tausa ko, shine ake ce mai hijama mai tausa. Kawai ana yin massage ne ake yi, saboda idan yanzu gajiya ka yi wani lokaci, ai ko yara ka sa suka ɗan daddanna ma jiki, za ka samu ka ɗan ji daɗin jikinka ko? To wannan shine massage coffin. To manzon Allah ya ce wa sharqatul mihjam. Sai abu na uku, sai manzon Allah ya ce wa qiyatun nari, shine da yin lalas. Ga iyayenmu nan ba sun san me ake nufi da lalas ko? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce wa ana anha ummati anil ki'u. Manzon Allah ya ce ni kuma na hana al'ummata da yin lalas. Lalas tana da azaba, domin sai an sa abu a wuta ko? Idan an sa abin a wuta sai a zo a samu daidai gurin da ke ciwon, sai a zo a ɗoɗana abin. Da idan mutum na da abin da ya shafi typhoid ko malaria, ana sawa sai a samu kaman wuka, sai a saka a cikin wuta. Idan yayi zafi yayi jajawur sai a zo a ɗoɗana mai a kirjinsa. To manzon Allah tsira da amincin Allah ya hana yin wannan. Amma wa'annan abu guda biyu ya halatta, da shan zuma da sharqatul mihjam, shine kaho da muke magana ko? Sai hadisi na gaba, an samu hadisi shi ma wanda Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, kuma shi ma hadisi ne ingantacce. Hadisi ne na Ibn Abbasin, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Manzon Allah ya ce ma marartu lailatin usra bi mala'in illa qalu ya Muhammad. Manzon Allah ya ce
ma marartu lailatin usra bi mala'in, ban haɗu da wasu tarin mala'iku ba lokacin da aka yi Isra'i da ni, illa qalu ya Muhammad, face wa'innan mala'ikun sun ce da ni ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mur ummatika bil hijama, ka umarci al'umarka da yin hijama. Mur ummatika bil hijama. A wani ƙaunin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, suka ce alaika bil hijamati ya Muhammad, mun hore ka da ka rinka yin hijama ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa idan muka zo nan gaba za mu ga har da akwai guraren da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai wannan kaho a gurin. Akwai kuma hadisi na gaba wanda za mu samu ya zo a cikin sahihul Bukhari, wanda Bukhari ya rawaito wannan hadisin a hadisi number 1965. Sannan hadisin ya ƙara tabbata a cikin Muslim, shi ma Muslim ya rawaito wannan hadisin hadisi number 3520. Manzon Allah sallallahu, wannan hadisin yake cewa, wannan hadisi manzon Allah wannan hadisi ya ce ihtajama ayyuna annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa aqa al-hijama ajrahu. Manzon Allah wannan hadisin yace manzon Allah yayi kaho, ya sa an zuƙo jini, an zuƙo mai jini. In aka ce abin da yasa ake ce zuƙan jini, saboda ba dole bane sai da kaho. An gane ko? Ai na gaya mana Larabawa ci gaban da suka samu su a wannan zamanin nasu ko? Da me suke amfani? Suna amfani da matsatsaku ko? Ba dole bane sai an sa kaho. Duk wani abu da za a iya sakawa dan a zuƙo jini, dan a zuƙo wannan abin da shi, a cire wannan mataccen jinin, shi za a kira shi da wannan hijama din. Sai sa yanzu ci gaba da aka samu na zamani, ai akwai kofuna ne da ake amfani da shi, ana kawo su daga ƙasan China. Akwai wanda suke zuwa na glass, akwai kuma wanda suke zuwa kaman wasu kofuna ne na roba. Ko a iyayenmu na dama za mu samu ai ba sai da ƙaho kai dai suke yi ba ko? Akwai wanda ake yi da ƙwarya, wanda za a zo ana yi da ƙwarya, ana samun ɗan auduga a canna mai wuta sai a saka a ciki, a sa a jikin mutum in ya kama. An gane ko? To wannan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an kira mai kaho, kuma ya mai kaho, kuma ya ba mu wannan mai kahon ladan abin da ya mai. Akwai kuma hadisi na gaba wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nunawa cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaho lokacin da ya sa ihrami. Manzon Allah ya sa aka mai kaho lokacin da ya sa aka mai ihrami. Akwai hadisai da yawa wa'inda suke magana akan wannan falalar yin wannan hijama, amma babu lokaci da zamu ce zamu karanto hadisan, sai dai mu dinga ɗaukar gaba muna ɗan karanta abubuwa ɗan kaɗan. Wannan hadisi kenan da suka tabbata. Akwai kuma wasu hadisan wanda idan aka duba wasu littattafan za a samu, misali idan aka duba Tibbun Nabawi na Ibnul Qayyim al-Jawzi, ya kawo babi na musamman akan wannan abin, kuma ya kawo hadisai akai. Idan muka koma aka ƙara duba Tibbun Nabawi na shi Muhammad Bello ɗa ga Shehu Usman bin Fodiyo, shi ma ya kawo wannan abin, ya kawo wannan. Idan kuma aka duba littafin At-Tibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa na Majdi Muhammad Shahawi, shi ma ya kawo wannan abin, ya yi magana akan kaho, kuma ya kawo hadisai da suke magana akai. Yanzu za mu je ga gaba na gaba, shine za mu ji kwanakin sunna, kwanaki da suka tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaho. Kafin mu kai ga wannan, akwai hadisai da ake kawowa cewa akwai ranakun da ba a yin kaho a kai, ba a yin kaho a cikin wannan ranakun.
amma gaskiya tsakani da Allah gabaki ɗaya hadisan babu ko ƙwaya ɗaya da ya inganta daga manzon Allah. Babu ko ƙwaya ɗaya da ya inganta daga manzon Allah. Kowace rana ana iya yin ƙaho. Kowace rana ana iya yin ƙaho, amma akwai kwanaki da suka tabbata su ne kwanaki da ya tabbata manzon Allah, akwai kwanaki da ya tabbata manzon Allah yana yin ƙaho a ciki. Su ne ake ce ma sunna days for hijama ko? Amma wannan ya ta'allaka ne ga mutumin da yake so ya yi hijama misali don raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dalilai kusan guda uku suna sa a yi wannan abun. Na farko akwai ihya'u sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin ƙaho don raya sunnar annabi. Na biyu ana yin ƙaho don rigakafi. Don mene? Don rigakafi na kamuwa daga wasu cututtuka. Sai sa lokacin da ake maganan COVID-19, in za mu duba akwai wani bincike da aka yi a ƙasar China, sun tabbatar da cewa tun da cuta ne da yake yaduwa, akwai bincike da suka yi wanda sun tabbatar da cewa in aka yi amfani da ƙaho za a iya zuƙe wannan cutar. Kun ga mu dama manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana magana akan muhimmancin wannan abin, wanda ko ba su faɗa ba mu dama mun yarda da abin da annabin mu ya faɗa ko. Sannan kuma ana yin hijama don wata lalura da take damunka. Akwai cututtuka da yawa da suke sa a yi hijama. Misali ana yi don hawan jini, matsala na hawan jini, ana yi don a magance matsala na hawan jini, ana yi ga mai ciwon ƙoda. Akwai wani bincike ko yanzu in mutum ya hau net ya yi bincika zai gani, ya rubuta effect of hijama on renal kidney diseases, wato ciwon ƙoda mai tsanani. Za ku ga har tabular form sun yi shi in tabular form da irin tasirin da ƙaho yake yi ga masu ciwon ƙoda, duk daga masu ciwon ƙoda, ƙoda kuwa ya yi tsanani a jikinsa. Na san wani mutum wanda ya je har nan jut, da sun ce za su mai wankin ƙoda, sai Allah ya sa sai aka haɗa shi da wani likita a Niger. To ni likitan Allah ya sa ya fahimci addini. Likitan sai ya ce mai, to aini yanzu ni na yi nesa da kai, amma ina baka shawara kada ka yadda a fara ma wankin ƙoda. In akwai wanda ka san ya ƙware akan abin da ya shafi irin wannan ƙaho na zamani, ka je ka haɗa ni da shi, zan gaya mai wasu gurare da ya kamata ya ma a jikinka. Cikin ƙaddarawar Allah sai wani ya haɗa ni da shi. Likitan ma yana kira na ce mai ai na gane guri kaza da kaza ne, sai ya ƙara min wasu guri kuma ya ce a mai. Yana da matuƙar tasiri da wannan. To ana dai magance cututtuka sama da guda 100 da wannan abin, kuma cikin taimakon Allah in an yi ana samun dace. To wannan kenan mun ce ana yin hijama don raya sunnar annabin rahama, ana yin hijama don yin rigakafi, ana yin hijama don wata lalura take damunka. To amma sunna da muke magana, ana yi misali idan mutum zai dan raya sunnar manzon Allah zai iya bari sai wannan ranakun sunna. Amma idan yanzu wata lalura tana damunka, ba za ka ce dole sai wannan ranar sunna da din za ka zo amma ba, domin abin da wasu ba su fahimta ba kenan, sai su ga ba a yi dole sai wannan ranakun sunna din. To ranakun da ake yin hijama su ne ana yin ranar 17 ga wata. Amma in na ce wata fa ina nufin watan musulunci, ba wai watan boko ba. Sannan ana yin ranar 19 ga wata, sannan kuma ana yi ranar 21 ga wata. Wayannan su ne ranaku da suka tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ka buɗe littafin da na kawo na Ibn al-Qayyim al-Jawzi zamu ga ya kawo wannan hadisi akan wannan ranakun. Wayannan su ne ranakun da ake ce musu sunna days for hijama, ranakun 17 ga wata da kuma 19 da kuma 21. Wayannan kwanaki uku su ne ake ce musu sunna days for hijama. Banda wannan kuma za mu je zuwa gaba na gaba, shine za mu ga
a wasu gurare ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yayi kaho. Kaman yanda na faɗa mana akwai gurare ce ana yin hijama a jikin mutum a gurare kusan nawa nace 180 da wani abu ko kuma 190 da wani abu, wanda kowane ciwo yana da gurin da ake mai ne, ba wai haka kurin ake zuwa a kafa a jikin mutum ba. Misali abin da in muka kalla misali wannan kaman hoto ne na jikin ɗan adam. In muka kalla nan an zana shi ne kaman hoto na jikin ɗan adam. Nan abin da ya shafi ƙirji ne, nan kuma nan abin da ya shafi gaban mutum ne, ga shi nan ana gani. Za mu ga an yi wasu numbers a jiki, ana gani? Wannan numbers ɗin kuma an yi cycling ɗinsa. Duka wa'innan nambobin da muka gani a jikin duka wa'innan nambobin da muka gani an yi cycling ɗinsa, ana iya yin ƙaho a wannan gurin. Ana iya yin mene? Ana iya yin ƙaho a wannan gurin. Wannan abin da ya shafi gaba kenan na jikin mutum. Sannan kuma akwai abin da ya shafi gaba bayan mutum. Idan an zo bayan mutum shi ma akwai gurare shi ma da akan iya yi a bayan mutum. In muka ga nan za mu ga ai zanen hoto ne na bayan mutum ko? An gani ko? Wannan zanen hoto na bayan mutum shi ma duka inda muka ga an yi cycling ɗin sannan ana iya yin ƙaho a jiki. Amma idan muka kalla zanen da kyawu na bayan nan da nake nuna mana, za mu ga wasu namba nan a sama, nan wajen kafaɗan mutum, nan wajen spinal cord sama kenan. Su za mu ga duk wanda ya kalla namba zai ga an yi musu cycle guda biyu ne. Kowane namban da na nuna mana cycle ɗaiɗai aka yi, amma shi an musu cycle guda biyu. To shi wannan akwai dalilin da ya sa aka mai cycle guda biyu. Sannan idan muka duba nan kaman jiki ne abin da ya shafi kayi, ana gani? Da abin da ya shafi kayi da fuska, gefen fuska da nan gefe da abin da ya shafi kayi, duk inda muka ga shi ma nan an yi wannan cycle ana iya yi a jikin mutum. Sai idan muka dawo akwai abin da ya shafi ƙafafuwa da hannu. Nan ma kowa ya gani ko? Ga ƙafafuwa nan ga hannu nan. To duk inda muka gani shi ma ana iya yi. To amma za mu ji, tun da ba mu da lokaci, za mu ji a ina da ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka mai ƙaho. Na farko dai akwai kayi na manzon Allah wanda mun riga mun karanta hadisi a kai. Ko? Kuma yin ƙaho a kai yana da matuƙar tasiri mai tarin yawa. Na farko yana boosting ɗin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Musamman aka samu mai matsala na yawan mantuwa. Mai matsala na yawan mantuwa idan aka mai ƙaho a kayi, aka samu peppermint, shine ake ce mai na'ana ko? Sai a mai ƙaho a kayi a samu na'ana da wani abu da ake ce mai parsley. Idan ka je wanda yake harkar gwari ya san parsley ko? Wanda yake harkar gwari ya san me ake ni, ya san parsley. Idan mutum na da matsala na mantuwa, idan aka mai ƙaho aka samu ganyen na'ana da ganyen parsley aka dinga dafa mai yana sha da zuma, yana taimakawa wajen magance wannan matsalar. Sannan ciwon kayi, idan mutum na da ciwon kai komi tsananinsa in an yi magani ba a samu dace ba, to shi ma yana da tasiri ga wannan. Masu hawan jini su ma an musu hijama a ka yana da tasiri. Masu ciwon farfadiya shine ake ce mai epilepsy ko? Shi ma masu ciwon farfadiya shi ma idan an musu hijama a kayi, aka haɗa da hijama a nan ɗinsu, nan wajen haɓan mutum shine ake ce mai cin ko? Shi ma yana da matuƙar tasiri a wannan gurin. Sannan ga masu matsala na abin da ya shafi jinnu ko sihiri, shi ma yin hijama a wannan gurin yana da tasiri. Kamar yadda na faɗa mana lokacin da wani Bayahude ya ma manzon Allah sihiri da ake kira da suna Abu Atiya ko?
ya yi ma manzan Allah sihiri, manzan Allah ya ɗauka cewa jinin jikinsa ne baya gudana da kyawu. Manzan Allah sai ya sa aka zo aka mai ƙaho a kan wannan, ya zo ya sa aka mai ƙaho a kansa ko? Kuma da aka mai ƙaho manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu waraka daga wannan ƙahon da aka mai. Kun san dalilin da yasa ƙaho yake da tasiri ga abin da ya shafi matsala na jinnu ko kuma sihiri? Dalili shine akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya fitar da hadisi mai lamba 2174 daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah yake cewa inna shaytana yajri min al-insani majra ad-dami. Yace shaydan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yanda jini yake yawo a jiki. Manzon Allah ya ce shaidan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yanda jini yake yawo a jikin ɗan adam. Malamai ƙarƙashin wannan hadisi suka ce ja'ala ba'dul ulama'il lafzi ala zahirihi. Da yawan malamai sun saka wannan lafazin na hadisin manzon Allah da yake cewa aljani yana yawo a jikin ɗan adam kamar yanda jini ke yawo ko, yace wa anna Allah ta'ala ja'ala lish-shaytani quwwatan wa qudratan ala al-jaryi fil batin al-insani majra dammihi wa qila, yace Allah ya sa ma shaytani iko ya dinga yawo a jikin dan adam. Wasu kuma suka ce wa huwa ala al-isti'ara. Wannan magana da ake yi cewa shaytan na yawo a jikin dan adam isti'ara ne kawai. الاستعارة لكثرة أعوانه ووسطه فكأنه لا يفارق الإنسان كما لا يفارق دمه. wannan yana nuna hadisin shaidan aljani baya barin jikin dan adam kaman yanda baya barin jikin jininsa. An gane ko? To wannan hadisi malamai sun tabbatar a wannan hadisin ce tunda har ya tabbata cewa shaidan na iya yawo a jikin dan adam, to idan aljani ya shiga jikin dan adam matuƙar ana iya gane gurin da ya sanya wata cuta ko ya lamba a jiki, ana iya amfani da ƙaho wajen zuƙe shi. Kamar yadda ya tabbata annabi an mai sihiri, ya je ya sa an kira mai ƙaho an mai ƙaho a kako? Mun karanta hadisin a baya ko? Na ita jama'a ala ra'asi bi qarnin hina tubba ko? Har na gaya mana ma'anan hina tubba ai hina sihir ko, wato lokacin da aka mai sihiri. Sai sa ibnul qayyim a karkashin wannan hadisin yake cewa wa kana isti'malul hijama idhalika min ablagha adwiyatin wa anfa'ul mu'alajati fahtajama wa kana qabla an yuha ilayhi anna dhalika min as-sihr. Ibnul qayyim yace amfani da ƙaho izalika min ablagh adwiyatin wa anfa'ul mu'alajati yana daga cikin mafi ƙarfin magunguna, kuma yana daga cikin abu mafi amfani wajen samun waraka. An gane ko? Yana daga cikin abu mafi amfani wajen samun waraka. Fahtajama, sai manzon Allah ya sa aka mai ƙaho a kansa. wa kana zalika qabla an yuha ilayhi anna zalika min as-sihr. Lokacin Allah bai riga da yama manzon Allah wahayi cewa wannan abin da aka ma cewa sihiri bane. A cikin Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim yake cewa zukira ahlul ilmi anna al-hijamata min at-turq al-fi'alati wan-najiha li ilaj as-sihr. Yace ma abota ilimi sun tabbatar da cewa hijama yace annal hijamatu min turqul fi'alati wan najahati li'ilaj sir, cewa hijama yana daga hanyoyi da ake amfani da su kuma ake samun dace wajen warkar da sihiri. An gane ko? bistifragil maddati min al-makan allazi istaqarra fihi aw wasala ilayhi adha as-sihr. Yace ta wajen inda ake fitar da wani lamba na wani cuta da suka sanya a jiki. Wani lokaci akan iya ma mutum sihiri da za a iya same wata cuta a jiki ko kuma aljanu su bata ma wani guri. To idan har ya tabbata aka samu wani lam'a da ya tabbata cewa aljanun ne suka saka, ana iya yin hijama a sa a wannan gurin, za a zuke wannan cutar. An gane ko? Har mai littafin at-tibbul badil ya kawo jinin da ke fita a jikin mutum kala uku.
idan an mai hijama in dai matsala ne na jinnu ya kawo idan jinnin mai taurin kai ne za ga jinin ya fita kala kaza, idan ba mai taurin kai bane ya fita kala kaza, ya kawo su guda uku. An gane ko? Sai ya ce wasala ilahi هذا السير فإن للسير تأثير في الطبيعة وهيجان أخلاقها وتشويش مزاجها، فإذا أثره في الأدو وأمكن باستفراغ المادة الرضعية من ذلك الأدو نفع جدا. إذن هر يا تبت أنغون غوري دلم آية تبت cewa sihiri aka yi, to in aka zo aka yi amfani da hijama aka ɗora a gurin, in Allah ya yarda ana samun dace. Wannan guri na farko kenan da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mai kaho. Hadisin da muka kawo cewa manzon Allah an mai kaho ma lokacin da ya sanya ihrami ko, to shi ma an ce bi waj'in, an yi ma manzon Allah kaho ne saboda wani cuta da take damun shi. An gane? A wani hadisin kuma aka ce احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم على في رأسه وهو محرم من وجع كان به، أو أن رواية كما كتير من صدع كان به أو شيء كان به، أو أن رواية كما كتير من شقيقة كان به. أنت من زن الله ياي كهو أكن سبي دون cuta da yake damunsa. A wani hadisin kuma aka ce saboda ciwon kai da yake damunsa, wani hadisin kuma aka ce min shaƙiƙatin shine ciwo kai na ɓari ɗaya. Idan mutum na ciwon kai na ɓari ɗaya, idan aka mai yana da tasiri, musamman in aka haɗa mai da guda ɗaya a gaban goshinsa, nan gaban goshi aka haɗa mai da guda ɗaya, yana da tasiri wajen magance wannan matsalar. Wannan guri na farko kenan da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Guri na biyu akwai al-akhda'aini, shine nan ƙeyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzon Allah ya tabbata a hadisi ingantacce cewa an yi mai sihiri a gurin. Idan muka ce za mu karanto hadisan babu lokaci, kuma lokacin namu ɗan kaɗan ne ko, sai dai mu kawo guraren kawai da aka yi ma manzon Allah. An gane? Sai guri na uku akwai nan kafaɗa na mutum, nan baya wajen spinal cord. Lokacin da na nuna mana wannan hotuna da ke jikin nan, samfur na hoto na jikin nan adam, lokacin da na nuna mana nan gurin, akwai guri da na ce mana za mu ga an yi cycle guda biyu. Wannan gurin hijama na da matuƙar tasiri a jiki, kusan babu wani hijama da ya kai shi amfani ma a jikin ɗan adam. Domin akwai hadisi da ya tabbata cewa yana curing kusan 75 diseases, yana magance kusan cutuka guda 75. Hikima kuma shine, ana jina? Hikima kuma shine, jini idan ya zo daga kayan, ya zo daidai nan wajen spinal cord ɗin nan, daga nan ne yake distributing jini a jikin ɗan adam. Haka ne ko? Don haka duk wata matsala da za ka magance ta, ya kamata ka magance ta ne daga mafarinta. Sai ya sa duk wani cuta da kake fama da shi, idan ana so, idan dai har za a magance ma, to sai an haɗa da wannan ƙahon na wannan gurin da na faɗa. Ana yi ne a gurare guda biyu, muna kiran shi 155. Wannan namba ne ba ko wannan ba kowa bane zai gane wannan. An gane ko? Idan aka yi yana da matuƙar tasiri da amfani sosai ga jikin ɗan adam. Wannan gurin shi ma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mai kaho a wannan gurin. Sai guri na gaba wanda ya tabbata an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaho a gurin, shine akwai nan wajen bayan kana manzon Allah. Shine idan muka duba a cikin hotunan da na nuna mana, za mu gan shi shine zai zamanto a tanan baya. Amma kuma shi ma yin hijama a gurin idan aka samu wanda bai kware ba yana da hatsari a gurin. Sai an samu wanda ya zamanto ya kware shine za a yi a gurin. An gane ko? Sai yasa an kana karanta ko da littattafan boko zaka ji suna cewa if you did not cope it well it will damage, in ba a samu an yi da kyau ba akan iya samun lalura da yake damejin kwakwalwa. An gane ko?
amma ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma manzon Allah yayi a gurin. Sannan guri na gaba akwai saman kafa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan saman kafa, nan sama kenan. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gani nan sama kenan muke magana ko? Akwai hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da ya samu tuntube ya faɗo daga kan raƙumi nasa, dokinsa kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafar tasa sai ta zamanto kamar tana ɗan mai ciwo. Manzon Allah sai ya sa aka je aka ɗauko wanda yake yin hijama, sai aka zo aka mai hijama a gurin, kuma tun da aka mai sai manzon Allah ya samu waraka. An gane ko? Manzon Allah tun da aka mai shi ma sai ya samu waraka akan wannan cutar. Kuma yin hijama a gurin yana da matuƙar tasiri shi ma, musamman ga masu matsala na ƙurajen fata, su ma akwai point ɗin da ake musu a wannan gurin, yana da matuƙar tasiri a wannan gurin. Sai guri na gaba wanda shi ma ya tabbata a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma shine gaban mutum. Idan muka ɗauki gaban mutum daga nan ƙasa, a kalle nan ƙasa, ana gani ganin wajen nan ƙasa, shi ma ya tabbata a cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya yi kaho a gurin, kuma yana da matuƙar tasiri shi ma yin kaho a gurin. Amara ko ba ya gyara mana Hausanmu, ana mai amara kenan. Yin kaho a gurin yana da matuƙar tasiri, musamman ga wanda yake ga mata da suke da matsala na rashin aihuwa, shine ake ce mai infertility ko? Idan aka samu mace mai matsalan aihuwa ita ma ana mata a wannan gurin. Idan aka samu mutum wanda yake da matsalar rauni wajen saduwa ga iyalansa, shi ma ana iya mai kaho a wannan gurin. Akwai ba wai iyaka wannan ba, yana da babu time da da kowanne muka kawo zamu ce yana da tasiri a gurin. An gane ko? Amma dai suna da wannan tasiri a gurin. Idan aka samu mace mai matsalar rashin aihuwa kamar yadda na faɗa, yana da tasiri a wannan gurin. In an mata wannan, in aka samu a mata wannan, yana da tasiri a wannan gurin. To shi ma wannan gurin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaho a gurin. Sannan manzon Allah ya yi a nan kahin nasa, kafaɗansa, ya yi kaho a wannan gurin, a kafaɗansa mai albarka. Shi ma yana da tasiri a gurin. Masu matsala na jinnu ma an tashi musu hijama ana haɗawa da wannan gurin. Shi ma yana da tasiri yin hijama a wannan gurin. Wannan gurare ne da suka tabbata a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kaho a gurin. Amma idan wata lalura tana damun mutum, ba dole, idan wata lalura tana damun mutum kamar yadda na faɗa, ana yi a gurare kusan 190 da wani abu. Kowane guri dai yana da point ɗin da ake mai, ba haka kurin ake zuwa a samu jikin mutum a kafa mai ba. Sai matsala wanda za mu tattauna da shi kusan na ƙarshe, tunda na ga ba lokaci ko? Kuma gashi har an fara sallah a wasu gurare. Matsala wanda za mu tattauna a kai, wanda kusan shi ne na ƙarshe, za mu yi ɗan yi magana a kan amfani da shi wannan abu yake da shi, wanda mun ɗan fara kawo wasu daga cikin amfaninsa a cikin hadisai. Time ko? Mun ɗan fara kawo wasu daga cikin amfaninsa a cikin hadisai da muka karanta, na gurare da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an mai kaho ko? Hijama na da matukar amfani wallahi wajen tasiri ga warkar da cututtuka masu tarin yawa, da cutan da aka sani da wanda ba a sani ba, ana iya yin hijama wajen magance shi. Sabida ya tabbata hadisi ne na manzon Allah, kamar yadda na kawo mana hadisin nan da muka karanta. Manzon Allah ya ce ashifa'u fi salasin, waraka na cikin abu guda uku, daga ciki ya kawo hijama. Kuma ga hadisi da muka kawo
mala'iku sun ce ma annabin rahama mur ummatika bil hijama, a wani kaulin kuma yace alayka bil hijama, ko ka umarci al'ummanka da yin hijama, a wani gurin yace kuma alayka bil hijama. To hijama na da matuƙar tasiri wajen magance cututtuka masu tarin yawa. Kamar yadda muka faɗa, na farko yana taimakawa mutum ya samu nishaɗi a jikinsa in an mai. Domin wani sirrin da ke ciki idan an ma za ka ga da kamar kana tafiya ne da irin an ɗora ma kaya mai nauyi a jikinka kana yawo da shi. Amma a lokacin da aka zo aka ma, sai ka ga kamar wannan kayan ne aka zo aka sauke ma. Kamar wannan kayan ne mai nauyi aka zo aka sauke ma, ya za ka ji a jikinka? Kun ga sannan yana taimakawa wajen boosting immune system na jikin ɗan adam. Idan aka ma hijama yana taimakawa za ka ƙara samun lafiya. Akwai kamar yadda na faɗa cututtuka da yawa da ake musu domin magance wannan abin, wanda mun kawo misali kamar hawan jini ko? Mai matsala na hawan jini mun ce an mai akama yana da tasiri. Aka haɗa mai da gaban goshi, shi ma yana da tasiri in an aka mai a wannan abin. Sannan akwai matsala ko ciwon kai, ko kuma ciwon kan kowane iri ne, ya zamanto ko na duka ka ne ko kuma na ɓarin gefe ɗaya. Sannan matsaloli da suka shafi mata, hijama na da tasiri sosai, musamman ko a ce a samu mace wanda take samun rikicewar al'ada. Rikicewar mene? Rikicewar al'ada. Ita ma idan an musu wannan abin yana da tasiri sosai a kai, yana magance wannan matsalar. Akwai kuma masu lalura na diabetes. Shi ma ana iya yin hijama, amma idan za a ma hijama in kana da wannan lalura na diabetes, na farko in kana da lalura na wannan, na farko wanda zai ma ya kamata ka samu wanda ya ƙware ne, domin tsagon da ake ya bambanta da irin tsagon da ake wa masu sauran lalura. Sannan na biyu kuma ana amfani da zuma mai kyawu, ko kuma in ba a samu zuma ba ana amfani da habbatus sauda. Sabida idan an yi ma ƙaho a gurin za a yi amfani da ko habbatus sauda ko zuma tukun a shafa a wannan gurin har na tsawon kwana 3. An gane ko? Har na tsawon kwana 3. Habbatus sauda ɗin ana amfani da mansa ne. Man habbatus sauda ana amfani da mansa. Yana da matuƙar tasiri idan aka yi amfani da wannan. Sannan ga masu matsala na abin da ya shafi matsala na sanyi, ko na riƙewar gaba, ko na riƙewar irin abin da ya shafi kafa, ko dai kowane gaba, shi ma idan an yi hijama yana da matuƙar tasiri wajen magance wannan matsalar. Akwai dai kamar yadda na faɗa cututtuka masu tarin yawa, kamar yadda na gaya mana a baya, ana magance cututtuka sama da guda 100 da wannan matsalar. Ana magance cututtuka sama da guda 100 ga wannan abin da ya shafi hijama. Na ga Malam Ismail ya tsaya yana magana, na san lokaci yayi, za mu tsaya a nan gurin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya amfanar da mu a bisa abin da muka ji, abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya gafarta mana kurakuran da muka aikata. Na ga kamar Malam Ismail wasu na ɗaga hannu. Duk da dai sai a takaita tambayan domin babu lokaci. To ka yayi tambaya mai kyau. Akwai magana da muka yi da shi babanmu, malaminmu Sheikh Aliyu, wanda wannan majalisinsa ne ma ba mu kai mu zo mu zauna a gurin ba, amma dai a mazauninmu na 'ya'yansu wanda muke koyi bisa abin da suke karantar da mu, muka zo muke yin wannan abin. Mun yi magana a kai wanda insha Allahu akwai program da muke so mu shirya na mata,
kun ga hijama abu ne da yanzu ya fara karɓuwa a gurin mutane, wanda in banda ma nan ƙasar mu Najeriya, idan ka je sauran ƙasashe kamar abin da ya shafi irin su Saudiya, India, Misra, China, yanda kake zuwa jami'a ka je ka yi digiri misali a biology ko kuma wani course daban dai, to su ma haka ake zuwa ake yin digiri akan abin da ya shafi hijama. Za ka je jami'a za ka yi course ne musamman a kansa na shafi digiri. Domin yi magana da shi Malam Aliyu, insha Allah za a samu time da za mu zo mu akwai na mata ma da za mu zo mu yi, bacin mun yi muhadaran na mata, ina kyautata ta ma maybe ranar Laraba za mu yi na mata, sannan bacin mun yi magana da shi Malam ɗin, za mu zo mu ware lokaci da za mu yi training ma mata wannan abin, saboda tunda mata suna yi ko ka yanzu kamar yadda ka kawo kaga ba kowa bane zai yadda namiji ya zo ya ce zai wa matarsa yi, amma dai na san akwai mace mai yi, matana ma na san tana yi, amma ba kowa bane zai yadda namiji ya zo ya yi. To mun yi dai magana da Malam Aliyu insha Allah ya ce za su tattauna da shi da shugaban kungiya, za a samu lokaci a samu wayanda za su taimaka a samu kayan aiki da za a yi a training ɗin mata a koyar da su yadda ake wannan abin. Na'am. Amin summa amin. Wayanda suke da mas'ala na jinni kenan ko? Ya tabbata ana musu aka. Bacin an yi aka kuma ana musu a nan gefe da gefe. Wannan mai littafi na littafin Tibbul Badil akwai point wanda ya kawo wanda ana iya yi ma mai wannan ana iya ma mai wannan mas'ala a wannan gurin. Amma idan za a ma mai wannan mas'ala na abin da ya shafi shi matsala na jinnu, bacin an zo za a mai a wannan gurin, yana da kyau a samu wasu ayoyi da za a zo bacin ana mai wannan kahon, a samu ayatul ruqa a dinga a kunna a gurin. An gane ko? Idan kuma idan aka yi wannan kaho a gurin kuma bacin an gama kenan, za a samu ruwa da saiwar sarkakiya. An gane ko? Za a samu ruwa da saiwar sarkakiya, sai a karanta ayatul ruqa a ciki. Ana ji na? Za a karanta ayatul ruqa a cikin wannan ruwan, sannan kuma za a karanta ayatul shifa. Wancan ayatul ruqa wasu ayoyi ne wanda ake karantawa game na ruqya. Akwai ayatul shifa, ayoyi ne na waraka. Idan an karanta a cikin wannan ruwan, sai a ba mai matsalar sai ya rinka sha. Mai wannan littafi da na faɗa Tibbul Badil ya faɗi kalan jinin ma da ke fita idan aljanin ya fita an yi wannan, idan an yi hijama a wannan gurin. Amin summa amin. To wannan baba yayi magana mai kyau. Akwai abin da muke faɗakar da mutane ma, musamman kun ga yanzu 'yan damfara bokaye sun yawa da sunan masu ba da magani ma. In muka yanzu mu kalla tashar Tauraruwa TV, wallahi kusan da yawan wanda ake tallansu masu tallan magani bokaye ne. Akwai wanda ake tallansa ma ya ce wai duk matsalolin Najeriya inda za a ba shi dama a cikin sakon kaɗan, inda gwamnatin Najeriya za ta ba shi dama a cikin mintuna kaɗan zai magance su. To tsakani da Allah, kuma ya ce shi ɗan Maiduguri ne. Don Allah idan gaskiya yake yi, in gaskiya yake faɗa, Maiduguri ba ana rikicin Boko Haram ba, kuma ya ce yana magance wannan matsalolin. Don Allah me ya kamata ya yi? In dai taimakon al'umman yake da gaske, ai sai ya fara daga Maiduguri ma ko? To kun ga yana da kyau a kiyaye wannan. Idan za ka yi ka samu ƙwararre wanda ya iya, sai kuma a kiyaye kar a je gurin boka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko? Malamai kuma sun yi mana magana akan hukuncin wanda ya je gurin boka. Sun kasa mana wanda ya je gurin boka kashi uku. Sun ce akwai zuwan da yake haramu, kashi hudu kai. Sun ce akwai zuwan da yake haramun ne.
shine idan ka je gurin boka ya faɗa ma magana ka gasgata shi da kai ya faɗa ma magana amma baka gasgata abin da ya faɗa ma ba wannan ka aikata haramu domin hadisin ya ce fasaddaqahu bima qala ya kawo sharadi sai ka gasgata shi a bisa abin da ya faɗa na biyu kuma malamai suka ce shine duk wanda akwai zuwan da yake kafirci ne shine ka je gurin boka ya gaya ma magana kuma ka gasgata shi akan abin da ya faɗa ma na uku kuma akwai zuwan da yake ba laifi bane shine kamar misali boka ne a unguwanku kai kuma misali kana aikin kafinta ne ya kira ka kan kwanin gidansa ya ɓaci za ka zo ka gyara mai kan kwanin gidansa kun ga ai ba zuwa kai ma bokanci ba ko zuwa kai wannan sana'ar ka ce ka je ka mai gyara na hudu kuma suka ce akwai zuwan da yake wajibi ne shine idan ka ga mutum na harkar bokanci kana da daman da za ka je ka mai wa'azi don ya daina wajibi ne a kanka ka je ka mai wa'azi ka nisar da mutane illar abin da yake yi kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu a zamaninsa wani mutum na zuwa sai ya zo ya wani rufa'ido idan ya yi rufa'ido sai mu ga hanyar ta toshe kamar nan hanyar fita masallacin nan idan ya zo ya yi rufa'ido ko sai mu ga hanyar amma babu gurin wucewa manzon Allah sai zo ya tambaye shi ya ce me kake aikatawa manzon Allah ya je gurinsa ne don ya san abin da yake aikata ya nuna wa mutane illar abin da yake yi an gane ko har ya faɗi wata magana yake cewa alduk ya juya maganan ne ya cakuɗa maganansa wanda kuma manzon Allah ya faɗakar da mutane illan wannan abin muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kare mu daga sharrin wayannan mutane Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri duniya wa lahira Malam Ismail amin farko Allah ya saka alkhairi Malam Muhammad Allah ya sa a cikin mizanin ayyukan alkhairi Malam Muhammad da yake muka sani a farko kare ga babanmu Malam Ibrahim Sheikh Ibrahim Bawa da shinkafa farko Allah gafarta mishi wannan topic da malam ya dauko shi aka yi shi a wannan waje kusan ina ga duk muhadarorin da aka yi a wannan masallaci an yi muhadara akan topic da yawa amma ba taɓa tattaunawa akan abin da ya shafi wannan ba sai ya zamto malam da suka tattauna da malam ko ba da dama akan cewa a zo a yi wannan muhadara shi kansa malam ya so ya kasance a wannan waje to uzuri sai ya hana shi zuwa sannan malam Muhammad banda abin da ya shafi hijama ya wallafa wasu littattafai daban-daban bal ma har a bangaren sihiri kuma kamar yadda ya bayani shi ma iyayi an fahimta malam iyayi yadda kai yake bayani ai ka sai ya kware a ciki kuma akwai inda za ka samu malam yayi ga mai bukatar lambar shi zan ba ku lambar shi insha Allah kuma musamman masu ko malam yayi maganar kofuna ya kamata a ce kana da kofin ka personal da kake amfani da shi akwai aka samu ana sai da akwai mai zuwa guda 12 akwai mai zuwa 24 akwai mai zuwa guda 100 amma an fi samun mai amma advisably in mutum na so ya sai nashi for his personal use ya sai mai 24 an fahimta ko idan to kaga tunda abu ne harka ce ta jini a ce an maka kuma an zo an yi ma wani ya kama yanzu ina da na personal wadda last na ga ya kai watanni ko shekara ya kai shekara da aka mun last na saya wani ya karɓi aro ba da shi ba in sake saya yana da 26 personal ne ko a kai shi abu ne mai mahimmanci gaskiya da gaske na Allah ya saka alkhairi kuma bayan shi yana yi matarsa ma tana yi an fahimta bayan yana yi matarsa ma tana yi kaga kenan ga mai bukata wannan babu wani abu insha Allah nesa ta zo kusa kuma wannan darasi da malam yayi wallahi na so a ce da yawa musamman ɗan uwan wanzamai na so a ce suna tare da mu a za a fa'idanta sosai akan wannan abubuwa kuma insha Allah za a yi wannan karatu na mata a wannan ranar Laraba mai zuwa a wannan waje tun da malam yana gabatar da tafsiri to za a gabatar da wannan karatu a madadin tafsiri insha Allah kuma bayan an yi kamar yadda za a yi kamar samina akwai da yan uwa ina ga bayan an yi na maza na matan ba ina ga malam za a yi da maza ko za a yi da kamata a yi shi Allah ya saka mishi yanzu
yanzu muna bin umarnin babanmu ne Malam Aliyu shi abin da ya bada umarni ya ce za a shirya program na mata don a koyar da su kun ga yanzu ba za mu yanke hukuncin za a yi na maza ba tunda a ƙarƙashinsa muke kuma umarninsa muke bi kuma uba ne a gare mu kuma jagora ne ga duk wani ahlus sunna ma da ke cikin garin Plateau ma gabaki ɗaya muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka insha Allah to ni wannan suka zan ga malam zan ce al'umma yan gaya sun buƙaci maza ma a musu farko insha Allah Allah saka alkhairi ya sanya cikin mizani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam amin sunna a shikenan subhanallahi wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka amin sunna